Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata masu albarka, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon karatun da za mu fara gabatar muku. Amma kafin nan da Allah da Annabi, idan har wannan ita ce ziyararku ta farko wa channel ɗinmu ta Arewa Tech and Crypto, ko kuma ba ku yi mana subscribing ba, ku taimaka ku danna mana wannan alamar subscribing ɗin da take ƙasan bidiyon, ba don komai ba sai don ku ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma karsashi wajen ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyin. Sannan kuma sai ku danna alamar ƙararrawar da take gefe domin ku samu masaniya akan sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Saboda haka ba tare da mun ɓata lokaci ba, bari mu shiga bidiyon mu kai tsaye. A wannan bidiyon insha Allahu za mu ɗan yi taƙaitacciyar gabatarwa ne dangane da application ɗin da za mu ringa amfani da shi wajen yin wannan designing ɗin, wanda daga baya kuma sauran bayanai za su biyo bayan wannan bidiyon. Kamar yadda kuke iya gani, wannan shine cikin application ɗin, wanda sunan wannan application ɗin Pixel Lab. Wanda Pixel Lab yana da nau'i guda biyu. Akwai normal version ɗinsa wanda za ku iya samun sa a Play Store. Da zarar mutum ya shiga Play Store ya yi searching Pixel Lab sai gan shi, sai ka downloading ka sauke shi akan wayarka. Sannan kuma akwai Pro version ɗinsa, wanda Pro version ɗin nasa gaskiya babu shi a Play Store, sai dai mutum ya siye shi ko a gurin wanda yake da shi, ko kuma ka siya a wajen su baki ɗaya. So advisably zan so dai duk wanda zai yi amfani da shi Pixel Lab ɗin ya nemi Pro version ɗin, wanda alhamdulillah wannan da kuke gani da zan yi amfani da shi shine Pro version ɗin. Idan misali kana da buƙata ko kina da buƙata, za ku iya tuntuɓar mu a number wayar mu sai muyi magana da ku mu ga ta yadda za ku iya mallakar shi wannan Pro version ɗin. Saboda haka kar na cika ku da surutu, bari mu shiga kai tsaye cikin bidiyon namu mu ga abin da shi wannan Pixel Lab ɗin yake ƙunshe da shi. To kamar yadda kuke iya gani akan screen ɗina, shi wannan Pixel Lab ɗin yana da ɓangarori guda biyu ne zuwa uku. Ɓangare na farko shine waɗannan abubuwan da suke a saman screen ɗina, wanda mai yiwuwa kai ba lallai ne screen ɗin ya maka appearing a haka ba, saboda na juya wayar ta na yi rotating ɗinsa, shi yasa kuke ganin sa a haka. Amma da za ka juyo ta daidai, za ka ga cewa zai yi maka appearing a haka. So kawai dai na yi deciding na yi amfani da ita a hakan ne saboda zan fi jin daɗin yin bidiyon. So za ka ga akwai waɗannan icons ɗin da suke sama, sannan daga nan gefe kuma ga wasu hotuna, sannan a nan ƙasa ma ga wasu icons ɗin da muke gani. So nan gurin da kuke gani, wannan black color ɗin da kuma wannan ja ɗin gashi nan an sa default, shine kamar ainihin kan screen ɗinka ko kuma kan dashboard ɗinka ko kan allonka ko kan paper ka. Duk designing ɗin da za ka yi da kwalliye-kwalliyen da za ka yi, a nan gurin za ka ga zai yi appearing. Wanda a karo na farko da in ka buɗe Pixel Lab, abin da zai fara nuna ma kenan, zai nuno ma wannan default size ɗin, wanda daga nan kuma sai ka tafi mataki na gaba. Wanda daga nan gefe kuma waɗannan abubuwan, wanda in ka juya wayar taka daidai a karye ta, za ka gan su ne a ƙasan screen ɗinka haka. In kuma ka karkatar da ita a kwance a kaikaice, to za ka gan su a nan. To wannan folder ce ta idan ka yi wani aiki, misali ko kana aikin baka gama ba, wani uzuri yasa za ka tafi kai savings ɗinsa, ko kuma misali ka yi designing ɗin ka gama complete, amma kana so ka yi saving ɗinsa ta yanda in wani ya zo za ka ƙara mai irin wannan aikin, ba ka da buƙatar a ce sai ka sake yin designing ɗin wannan flyers ɗin ko logo ɗin ko banner ɗin from scratch. Kawai za ka je ka buɗe wannan tsohon aikin da kai, kawai ka goge information ɗin tsohon aikin, ka shigar da sabon aikin da za ka yi. To duk aikin da ka yi saving a cikin wannan folder naka za ka gan su, wanda in muka yi clicking za ku ga irin ayyukanmu nan da muka yi designing suna ciki, mun yi saving ɗinsu. So kai ma da aikin da ka yi saving, in ka tashi da ka danna kai, misali yanzu alal misali ina so in ce wannan flyer, misali an ƙara bani wani aikin zan canja suna, da na danna kanta kawai flyers za ta buɗe mun, sai na zo na yi gyare-gyaren misali da zan yi a kanta. Wannan kenan. Sai na biyu kuma, waɗannan su ne template ɗin da Pixel ɗin Pro ya zo da su, wanda alal misali idan ka zo za ka yi wani designing, alal misali kamar yanzu kun ga wannan abu ne da ya shafi ɓangaren, misali wannan abin da ya shafi ɓangaren lemo.
misali pop cola ko coca cola ko pepsi ko mirinda ko fanta suka baka aiki, ko kuma wani kamfani na lemo misali juice kana so zaka yi musu aiki, kaga yanzu Pixel Lab sun riga da sun yi maka designing ɗin komai. Kawai abin da za ka yi kai idan wani misali wannan ya yi ma shine kawai ka zo ka yi editing. Bacin ka zaɓi template ɗin kawai za ka zo kamar misali na inda ka sa pixel ɗin nan kana danna kai zai nuno maka alamun gashi nan yayi selecting, sai ka zo ka danna kan wannan pencil icon ɗin, sai ka danna kan wannan pencil icon ɗin to zai baka dama gashi nan ka goge sai ka rubuta misali sunan kamfanin, misali a ce Coca Cola ne suka baka aiki suka ce kai musu, to kaga kana rubuta Coca Cola in ka danna don ka zo ka danna OK ɗin nan to yanzu kun ga ya koma Coca Cola. To haka za ka zo shi ma misali nan in za ka yi editing duk wani abu da za ka yi editing 50% off ɗin nan misali shi ma a ce discount ɗinsu su bai kai haka ba, misali a ce 30% za su yi discount, gashi nan dai zai baka dama kai customizing ɗin ka gyara abin nan. Wannan shine advantage da nake gaya muku shi Pro ɗin ya zo da shi, wanda irin waɗannan templates ɗin ɗan kaɗan ne kuma ma yawanci ba irin waɗannan ba ne ba a cikin normal version ɗin. Haka to in ka dudduba za ka gani yanzu kun ga kamar wannan flyer ce ta abinci misali restaurants, za ka iya amfani da wannan kai wannan restaurants ɗin, ko kuma misali wata game ce za ka yi musu flyer ka gani za ka iya zuwa yanzu zan iya goge wannan hoton alal misali baki ɗaya, zan iya kuma dawo da hoton in canja hoto in sa irin hoton da nake so, in cire logon nan ko rubutun, duk abin da ka ga damar canjawa dai a ciki za ka iya canjawa ka yi editing ɗinsa. To wannan su ne su logos template ɗin da shi ya zo da shi. Daga nan ƙasa kuma waɗannan su ne kamar menu icons ɗinka, wanda nan shine kamar ainihin in ka danna kansa zai nuno maka waɗannan templates ɗin baki ɗaya, wanda bayan shi kuma akwai wannan A ɗin. Ita wannan A ɗin abin da take nufi shine duk in za ka yi rubutu, duk wani rubutu da za ka yi a kan flyer ka ko kuma a kan banner ka ko logon ka ko ma dai menene in za ka rubuta, wannan A ɗin za ka zo ka danna sai ka danna kan wannan text ɗin, da ka danna kan text ɗinka gashi nan, daga nan kuma za ka iya zuwa ka yi rubuce-rubucen ka. Sannan kuma misali idan kana so ka yi editing text, misali za ka ƙara mai girma ko ka rage masa girma ko ka canja masa kala ko ka canja masa style, duk wani gyara da wani abu da ya shafi ɓangaren rubutu idan ka yi selecting ɗin shi wannan rubutun ka tabbatar kana kan A, to a nan za ka zo misali ka yi editing. Yanzu kun ga kamar nan ga style nan in ka danna misali kana da wani style da ka yi saving akan phone ɗinka za ka yi amfani da shi, misali ina so na yi gyara za ka iya danna kan wannan edit ɗin, amma ya zamana cewa ka yi selecting rubutun sannan kana under A, misali sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, na abin da ka rubuta dai in ka danna don ka danna OK, to yanzu kun ga gashi nan misali na rubuta Eman N ɗin bata fito ba, idan zan goge za ka iya danna ka goge, za ka iya misali yanzu na sai default ɗin za kuma ka iya yin copying ɗinsa in ka danna copy yanzu ya zama guda biyu. Za ka iya wannan idan ka yi rubutu wani abu yanzu misali bari in zana wani abu alal misali ce yanzu kun ga rubutun nan ya danne min shi text ɗin nawa, to na farko zan zaɓi text ɗin, to amfanin shi wannan to front ɗin, to kun ga yanzu da na taɓa kan text ɗin ina kan default ɗinsa, to amma saboda ina kan wannan icon ɗin ba na kan A, ku lura da kyau za ku ga ba zan iya abubuwan da zai nuna min kenan, ba zan iya customizing na gyara shi rubutun nawa ba. Saboda haka dole in ka zaɓa ɗin ka tabbatar sai ka zo ka taɓa kan A ɗin nan, to shine zai bani dama duk wani editing da ya shafi text message kan rubutu zan iya yin sa. To yanzu kun ga mun yi copy, in na danna wannan to front ɗin shine rubutun yanzu kun ga ya dawo sama, da yana baya amfaninsa. Shi kuma wannan take it to back in na danna kun ga rubutun ya koma ƙasa. Shi kuma wannan position alal misali idan rubutun ya yi ƙarami da yawa kana so ka yi moving ɗinsa from one angle to another, to shine za ka danna kan position ɗin, in ka danna za ka iya ƙara girman tafiyarsa ko ragewa. Yanzu wannan shine left hand side ɗina, misali in na danna za ku ga rubutun yana tafiya ɓangaren dama, in na danna nan yana tafiya ɓangaren hagu, in na danna nan za ku ga yana tafiya ɓangaren sama, akwai ƙasan bari in juya ta daidai, in ka juyo ta daidai shi ma position ɗin gashi nan za ka ga ɓangaren ƙasa in kana so kuma ya yiwu ƙasa. To kun ga idan na ƙara girman wannan gudun bari in goge wannan abun.
text ɗin. Misali in na dawo ƙasan A, in ka danna position ɗin nan, idan na ƙara na zuge nan ya kai har ƙarshe, za ku ga ya ɗan ƙara sauri. Idan kuma na rage shi, za ku ga yana tafiya a hankula. To akwai yanayin da gurin da ɗan kaɗan kake so ka matsar da shi, to shine amfanin wannan ƙarawa ɗin da ragewa, wanda in zan goge zan zaɓa sai in goge tunda guda biyu ne da ni. Wanda akwai kuma shi kuma wannan idan ina so na mai da shi ya zama na rubutun yana kan tsakiyar paper, muƙaddara yanzu yana nan, to ina so ya zauna at the center of the paper, to ban san ya za in sa shi a tsakiya ba. Zan iya zuwa in taɓa wannan, in ka taɓa wannan zai mayar ma da shi center amma ta sama. In kana so kuma ya zama a tsakiya, za ka iya danna wannan, in ka danna zai dawo ma da shi center tsakiya. Idan kuma kana so rubutun ya fara daga farkon wannan edge ɗin, shine za ka yi amfani da wannan, zai dawo. In kuma sama kake so ya dawo nan gurin, shi ma za ka danna nan zai koma. Duk dai su ne amfanin waɗannan aruka ɗin. Sai shi kuma wannan in kana so ka ƙara mai girma, kana da zaɓi in za ka ƙara mai girma, ko ka zo wannan ɗan circle ɗin da kake gani ta nan, in ka danne da hannunka ka ja, za ka iya ƙarawa ko ka rage shi. Za kuma ka iya zuwa nan size, misali ya yi ƙanƙanta da yawa, za ka iya ka ja shi baya haka ko ka ƙara mai girma, ya danganta da yanayin yadda kake so. In ka juya wayar taka daidai ma, za ka ga tana da plus da minus wajen ƙara girma. Kaga za ka iya minus ɗinsa, za kuma ka iya plus, za kuma ka iya amfani da hannu ka zuge ko ka ƙara shi. Wanda wannan shine amfanin shi text ɗin nan. Sai kuma abu na gaba, akwai wannan fading ɗin ko fading ɗin. In ka danna shi, shi ma idan kana so ka ƙara space ne, misali ta ɓangaren hagu, in na ja, za ku ga ya ba da space mai girma. Wanda in na zo nan gurin yana ɗaya daga cikin text message ɗin, wanda idan mun zo abin da ya shafi background na text ɗin, shi ma za mu ga amfaninsa. In ka ga dama kuma aka iya misali ƙara ma na ɓangaren daman, ko ka rage shi ma ko ka rage baki ɗaya, ya danganta da yanzu kun ga na gutsure D ɗin. To duk dai wannan haka in kuka bi su a hankula. Wannan kuma abin da ya shafi color ne na rubutun. In ka danna, za ka iya zaɓar normal color. Idan ka zo nan ka yi scroll ka tafi gefe ga kalolin nan, idan ka nemi kala ka rasa, za ka iya zuwa kan wannan plus sign ɗin. Idan ka taɓa plus sign ɗin, ga kala nan ga ɗan wani circle nan, sai ka ja shi daidai inda kake son kalar ka ta zama. Idan kana son ja mai duhu, to in ka zo kan kalar duhun ɗin kala, za ka yi amfani da wannan ka jawo shi. Idan ka ja daga nan ga kalar nan, in duhun ya ma kun kuka kalla da mu nake ƙara, in na kai shi ɓangaren green, shi ma na ja, yana ƙara duhu. Shi kuma wannan za ka ƙara mata haske ne, kana son kala mai haske. Shi kuma wannan za ka mai da transferable ne, misali ta ringa dishi-dishi ana gano abin da yake kasanta. Shine yanda za ka sa kalan. Idan kuma kana so za ka yi amfani da gradient color, shine ka yi mixing 2 or more colors at one time. Shine za ka danna gradient ɗin, ka danna plus, ga kala ta farko ga kala ta biyu. Idan ka zaɓi kan kala ta biyun, tun daga ɗan ja nan yanzu a jikin wannan alamun kala ta biyu na zaɓa, sai ka zo ka danna wannan, sai ka zaɓi kalar ka ta farko misali green, sai ka danna OK. Sai ka zo kalar ka ta biyu misali, gashi na danna jan ya dawo, sai ka zo ka taɓa kan wannan kala ɗin ita ma misali, ita kuma in sa ja, sai in danna OK. To yanzu kun ga gashi nan sama ja ƙasa blue. Haka zan iya waɗannan amfanin su shine wannan in na danna zai zama na cewa kun ga yanayin nan gefen ne zai zama na ja, nan kuma zai zama na shine blue ɗin. Haka in ka danna wannan zai zama na kalar ta dawo tsakiya jar. Zan kuma iya reducing in rage. Wannan dai shine dai a ɗan taƙaice abin da ya shafi ɓangaren ita color ɗin. Sai shi kuma wannan texture, shi kuma idan misali ina da wata kala da nake so, ban san ya za in yi mixing ɗin kalar ba. Alal misali ina da hoton kalar, to ina so in kwafi kalar, to shine za ka zo in ka danna texture ɗin, sai ka danna nan, kai tsaye zai kai ka cikin folders ɗinka na inda ka ajiye hotunan ka. Sai ka je ka nemo misali inda hoton yake. Alal misali yanzu ace zan yi amfani muce wannan kalar misali. Idan na danna kan hoton, to sai in yi cropping ɗin daidai inda nake son kalar. Alal misali wannan kalar nake so, kawai sai ka zo ka danna wannan icon ɗin,
da ka danna to yanzu kun ga green ɗin rubutun na ya koma kalar da na yanka, wanda da rubutun bari mu yi da shi ne undo, za ku ga ya koma da rubutun fari ne. Okay, to kalar bari mu sa wata kalar daban, don asali ma ashe irin wannan kalar ce. Bari na bar wayar ta a tsaye mu gani. In ka zo yanzu muna kan wannan texture ɗin, in ka danna sai bari goge hoton ka zaɓa, bari in zaɓi wata kalar daban mu ga. Bari misali in zaɓi kalar, ga wata kujera nan a nan, zaɓi wannan kujerar idan ka taɓa kanta sai mu jira ya buɗe mana kujerar mu gani. To idan nayi cropping ɗin kujerar daidai kalar da kake so ta fito, haka za ka zo misali sai in danna okay, sai in danna okay. To yanzu kun ga rubutun ya zama kalar kujerar. Yanzu in nayi undo kun ga ya koma asalin farinsa. To shi ma background ɗin za ka iya mai amfani wajen amfani da wannan texture ɗin. Shi kuma wannan opacity ɗin abin da ake nufi shine idan kana so abu ya ɗan yi dishi-dishi, ya ɗan zama irin transferable ɗin nan, in ka danna kan opacity ɗin za ku ga in kuka kalli rubutun, yanzu ku kalli rubutun ga nan yana 100%, da mu nake jan sa baya za ku ga mu rubutun yake fading, da na je 0 ya ɗauke. To akwai irin design ɗin da in za ka yi kana so abin ya ɗan yi dishi-dishi kamar yayi fading, to shi ma shine za ka yi amfani da wannan opacity ɗin. Amfanin opacity ɗin kenan. Sai kuma wannan idan kana so ka yi rotating ɗin rubutun, in ka danna, in ka juya shi haka, in kana so ka yi rubutunka a karkace, amfaninsa ya danganta da yanayin digirin da kake so ya koma. Sai shi kuma wannan max ɗin, shi ma in ka danna idan kana so ka yanke rubutu ne, alal misali wanda duk mun shiga cikin design za mu gani, za ka zo misali ne copying ɗin rubutu, ina so in yanke wani part na rubutun, da na danna okay, yanzu kun ga rubutun na datse shi, wanda in nayi undo kuma zai dawo min da shi. Sai wannan kuma shine abin da ya shafi font, shine style ɗin rubutunka da kake so ya bayyana. Wanda ga font nan, wannan shine font ɗin da nake gaya muku, wanda normal version ɗin gaskiya ba shi da font da yawa kamar waɗannan. Wannan automatically in ka ɗauko shi ko aka tura ma pro version ɗin za ka same su. Sannan kuma nan za ku ga shi nan an sa my font, shine su kuma font ɗin da ka yi selecting, wanda aƙalla ba ƙasara ba font ɗin nan yana da sama da 1800, wanda ga duk mai buƙata kamar yadda na ambata za ku iya yi mana magana sai mu ga ta yaya za ku mallake su. A gansu da in na ta scrolling down haka za su yi ta tafiya, saboda suna da yawan da sun kai 1.8k nake da su. Ba tare da na ɓata lokaci ba, wannan shine abin da ya shafi font. Sai kuma kusa da shi akwai bold, idan kana so ka yi mai da rubutunka ya zama ɗan lukuti, in na danna kun ga yanzu ya zama bold. Da kun ga baya bold ɗin misali, in kuka kalli rubutun da na danna sai ya me ina bold ɗin afwan da Allah, sai ya zama bold. Idan kana so ya zama italic za ka iya danna shine ɗan karkace, za kuma ka iya underline ɗinsa. Idan kuma kana so duk ka cire waɗannan abubuwan sai ka taɓa wannan, za ka yi cancelling ɗinsa kenan. Sai kuma abin da ya shafi shi kuma wannan, kana so rubutunka yayi irin curve ɗin nan, na ja shine akwai musamman wannan in ka zo yin logo yana da matuƙar amfani yanda za ka yi copying ɗin rubutun naka. Sai wannan text background, idan kana so ya zama yana da background, yanzu kun ga rubutuna yana da background, za ka iya sa masa kalar da kake so. Sai kuma wannan line spacing ɗin nan, idan ya zama na cewa in kuka kalla tsakanin letocin akwai space, idan na rage zan iya tsukewa, zan iya ƙara space ɗin da yake tsakanin su waɗannan. Sai shi kuma wannan line alignment shine idan ya zama na kana da rubutu a sama, rubutu a ƙasa, akwai faɗi a tsakaninsu, shi ma za ka iya adjusting ɗinsa. Sai shi kuma wannan stroke ɗin, idan kana so ka sa mai border ne, misali in na kunna shi na sa mai yellow border misali, aka iya sa border
misali rubutun kun ga ciki da fari gashi nan ya zama yellow ko blue, shine in kana so kai wa rubutun ka border wanda a hankula da zamu gani. Wannan kuma shine shadow, idan zaka ɗan sa masa ya zama shadow ta ƙasansa shi ma in kai enable, wanda duk mun shiga cikin rubutu mun shiga cikin designing zamu ga yanda ake amfani da waɗannan abubuwan. Sai akwai inner shadow, wannan da muka sa ta waje ce, wannan kuma inner shadow ce. Sai shi wannan in kana so ya ɗan yi dishi haka, yanayin inda kake so, ya danganta da irin design ɗin da kake so ka yi. Sai wannan idan yawanci mun fi amfani da shi a ɓangaren shape, idan kai misali ina so in yi bending ɗin rubutun yayi haka, ina danna enable, yanzu kun ga yanda shape ɗin nawa misali ya zama. Duk dai yanda kake so abin naka ya zama za ka yi amfani da su. Sai wannan kana so ya zama in form of 3D misali, gashi nan na juya shi zan iya rotating ɗinsa sama ko ƙasa. Shi wancan da muka yi kun ga saɓanin rotation ne yake cycling, shi kuma wannan sama da ƙasa misali za ka iya juya shi. Sai in ina so ya zama in form of 3D, kun ga gashi nan yanda yake shi ma. Sai in zan ƙara mai 3D shadow, shi ma in za ka sa mai shadow ya zama kamar 3D, kun ga shadow ɗin yellow ɗin a ƙasa. Sai na ƙarshe in kana so ya zama yayi kamar reflecting ta ƙasa, irin inuwan nan yayi dropping, za ka iya ƙarawa za ka iya ragewa. To wannan shine dangane da abin da ya shafi duk wani editing da za ka yi wa rubutunka. Na farko ya tabbata ka yi selecting ɗin shi wannan ɗin, sannan kuma sannan ka zo kana under ɗin, sai ka yi wannan sai ka duba bayanin da yake abin da kake so ka yi, wannan kenan. Sai abu na gaba shine wannan angle ɗin, shi kuma wannan angle ɗin in ka danna yana da alaƙa da abin da ya shafi background ne, shape ne. Misali na zo ka danna nan shine wajen zana shape ɗinka, gashi nan misali na zana shi. To duk wani editing da za ka yi kamar yadda muka yi bayanin na wannan ɗin, shi ma duk haka suke, deleting, cropping, kai copying ko kai to back ko kai to front ko kai position ko kai wannan ko adjust. Wannan za ka ƙara mai size ne, wannan in za ka yi editing color ɗinsa ne ka kunna, gashi nan sai ka zaɓi kalar da kake so misali ka sa. Ga texture ɗin nan idan kana so ka kwafo wata kala daga wani hoto, kana so ka iya wannan kala kamar yadda kai na text, shi ma haka za ka yi shi. Ga opacity, ga color filter, ga stroke ɗin nan, ga in za ka goge. To wannan duk za ku iya bin su, za ku ga duk irin bayanin da muka yi a wancan abin da ya shafi ɗin nan, shi ma dai shine under. Kawai bambancin shi wannan ɗin ya alaƙantu ne da abin da ya shafi rubutu kaɗai, shi kuma wannan shape ɗin yana da alaƙa da abin da ya shafi abin da yake da shape ne. Sai kuma idan za ka yi importing hoto misali, kana so za ka sa hoto, ga import nan, za ka zo ka taɓa zai kai ka kai tsaye kan gallery ɗinka. Idan ya kai ka kan gallery ɗinka sai ka je folder da kake so hoton da za ka yi importing. Misali zan yi importing wannan hoton, gashi nan kawai da ka zo ka danna shi kenan zai ma importing, gashi nan misali na sako hoto ɗin. Sai abu na gaba a gurguje shine abin da ya shafi wannan, shi kuma wannan abin da ya shafi background ne. Idan muna so mu canja kalar background ɗinmu yanzu, tunda kun ga yanzu tana wannan kalar, to gashi nan an sa color. Idan na zaɓi color zan iya zuwa in shiga normal color ɗin nan, danna plus akan wace kala nake so ne design. Ƙaddara ina son blue mai ɗan duhu misali, in ka zaɓa sai ka zo ka danna OK ɗin nan, da ka danna OK yanzu kun ga kala ta background ɗin ta zama blue. Zan iya goge wannan yanzu bana buƙatar sa. Haka idan ina so in sa size ɗin banner ɗin girmanta misali 2x3 ko 4x3, da haka za ka yi. Gashi nan abin da ya shafi image, za ka shiga gallery. Wannan idan kana so ya zama na duka background ɗinka hoto ne, to shine za kuma ka iya ɗauka daga kan camera kai tsaye. Sai wannan na ƙarshen shi ma abin da yake yana da alaƙa da background ne, amma in kana so ka mai da shi irin dishi ko wani dai form of style dai, shi ma yana da alaƙa da abin da ya shafi background ne. So waɗannan su ne abubuwan da shi wannan ɗin ya ƙunsa, amma mafiya amfani za ku ga waɗannan abubuwa guda biyu ne, da ɗin nan da kuma wannan
shape ɗin, saboda su ne ƙarfin aikin. Domin wannan da ka zo kawai ka sa background ɗinka ka gama da shi kayan foton hoto, to a nan za ka zo mu ta amfani da su wajen yin editing ɗinsu. Sai a gurguje waɗannan abubuwan saman da kuke gani, wannan shine undo. Misali in na danna kai za ku ga aikin da ne na baya, misali sai wannan kala ba taimakon ba, ina so in koma previous work ɗina, to kana danna kansa zai dawo ma da previous work ɗinka. Kun ga misali duk yana ta dawo min da su a hankula. Wannan kuma zooming icon ne. Misali idan kana so kai zooming wani guri ya ma kankanta, da ka taɓa kai sai ka amfani da 'yan yatsanka sai ka ringa tala su haka, kana tala 'yan yatsanka kana wannan, za ka ga. In kuma zoom out za ka yi, shi ma za ka ringa zoom out, kai zoom out ɗin, amma in ka gama sai ka dawo ka ƙara taɓawa. Shi ma kuma wannan idan ina so in sa wannan object ɗin misali ya zama na tsakiya, to farko in ka taɓa za ku ga fito ma da gida sai ka zo ka ɗan taɓa wannan kamar magnet ɗin. To yanzu kun ga da in kuka kalli wannan line za ku ga yayi ja, da mu nake motsa shi, da ka ga yayi ja to wannan yake nuna ma daga nan zuwa nan yanzu wannan ya kasance a tsakiya. To idan na yo ƙasa da shi misali, to kun ga yanzu gashi nan yayi ja, yayi cross section. Wannan shi yake nuna min cewa wannan rubutun nawa, wannan angle ɗin na afwan a tsakiyar takardar nan yake. To sai yanzu in danna sai ya ɗauke, yanzu na san na sa shi a tsakiya. Wannan kuma idan misali ina so ina cikin yin designing, in na kai hannuna misali zan ja wani abu, kun ga zan janye shi. To in ba na so na ringa janye shi, ina so ya zama fix, in ɗaure shi a jikin background ɗin, to shine za ka zo ka danna kan wannan, kana danna ga wani ɗan kwaɗo nan, kana danna kwaɗon. To in ka dawo ka ƙara danna nan, yanzu in na sa hannuna gashi nan ina ta sa kun ga rubutun gashi nan ma text ɗin da yake ƙasa nake janyowa, ba zan iya jansa ba. Shine amfaninsa. Shi kuma wannan plus sign ɗin idan kana so ko aikin wannan yake yi kawai, zan iya danna nan zai bani dama. Kun ga text wanda mun yi bayanin sa under A ɗin nan. Haka idan shape zaka gashi nan kana danna shape ɗin zai kawo ka gashi nan sai ka zaɓi gashi nan shape ɗin ya fito misali. To shine dai amfanin shi plus sign ɗin. Wannan kuma idan misali ka gama designing kana so za ka yi saving, in ka danna kai, wannan shine za ka yi saving ɗinsa as in project. Misali ka gama aikin, to kana so ka yi saving ta yanda gobe ko jibi ko wata rana za ka ƙara aiki irin wannan, ba sai ka sake daga farko ba. To za ka je inda muka nuna folder nan za ka ga aikinka a nan. Wannan kuma idan za ka yi exporting ɗinsa ne, ka gama za ka yi saving ɗinsa, ko ka je ka yi printing ko kuma za ka tura wa wanda ka yi wa aikin, to shine za ka taɓa wannan ka yi saving. Wannan kuma shi kuma idan kana so za ka yi misali ka yi aikin za ka yi sharing ɗinsa ne a social media, shi ma za ka iya saving, za kuma ka iya sharing ɗinsa ba tare da ka yi saving ɗinsa ba. Sai wannan wasu grammars ne ba ma da buƙatar su yanzu. Sai wannan icon ɗin shi ma dai wasu za ka iya use image as gallery full screen. Misali ina so in mai da shi full screen, yanzu kun ga na dawo da shi full screen domin na ga aikina. To wannan dai shine dai a taƙaice dangane da bayanin abin da ya shafi shi Pixel Lab da kuma ababen da suka kunshi Pixel Lab ɗin. In Allah ya yarda anan za mu tsaya da bidiyon, ban ma so yayi tsawo haka ba. To amma tunda bayani ne yana da matuƙar muhimmanci, mai yiwuwa wani bai taɓa amfani da Pixel ɗin ba, wannan bayanin zai iya taimaka masa wajen sauƙaƙa masa wajen fahimtar shi Pixel Lab ɗin. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu shiga cikin karatu gadan-gadan kai tsaye. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ku danna mana alamar liking wannan hannun, domin hakan zai ƙara mana ƙarsashi da kuma ƙwarin gwiwa. A don haka nake cewa a nan zan baku. Ni ne naku Abdurrahman Awwal Ahmad, har kullum dai a ƙarshe nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.